babarka ka sami su tsofaffi, kaga suna neman agajinka kenan, suna neman taimakonka kenan, suna neman kulawarka, suna neman wato ka shiga cikin lamarinsu, ko ɗaya daga cikinsu baka tsaya ka jajirce wajen kyautata wa iyayenka ba, baka tsaya ka jajirce wajen yi musu biyayya da ladabi da haƙuri da su ba, domin iyaye suka tsufa ana musu ladabi kuma ana haƙuri da su. Wani tsohon sai kaga ya ƙi mutuwa, wata tsohuwar ta ƙi mutuwa, kuma sannan kai ta wahala da lokacinka da kuɗinka da yanayinka duk dai don ka samu aljanna. To mutumin da ya sakaci ya yi watsi da iyayensa, bai tsaya ya kula da su ba, bai tsaya ya ɗauki nauyin harkokinsu ba, abin mamaki uwa sai ta riƙe 'ya'ya 10, amma wallahi sai ka samu 'ya'ya 10 sun kasa riƙe uwa ɗaya. Wani yana cewa to kai ya baka siyo mata sabulu ba, jiya ma fa ne na siyo. Yana jiya, to kai yanzu kai ya kamata ka siyo mata burodi yau, ni kullum ni zan ta siyo burodi. To kai shikenan, to kai ka kai wankinta, jiya ma fa ni na, wai faɗa ake akan wai a yi wa uwa guda ɗaya mai 'ya'ya 10, wai ana raba hidima, kowa yana gudun a ce shi yayi, ni na jiya kai kai yau. Ita ko uwa ba ta cewa ku 10 nan, wani a ciki, wani a goye, wani a hannu, wani ya tafi makaranta, wani yana kan hanyar dawowa, wani mace ce, wani ya fada kwata, wani ya ji ciwo za ta kai shi asibiti ta shiga layi, wani yana bacci ya tashe ta, baccinta rabi da rabi, wani da safe ta tashi ta ɗora girki, ta yi wanka, ta nemi littattafai, ta ɗora, an ji ciwo, an fada kwata, an yi dauɗa, an taho gurinta. Ita duk gaba ɗaya ba ta cewa a taimaka mata, ta riƙe ku 10, amma ku 10 sai ku zo kuna rarraba aiki, wai mutum ɗaya ka ban masa, shi ya ce an ban masa wahala. Uwa ce kaɗai take fuskanta wannan matsala a duniya, ta riƙe mutum 10, amma a cikin 10 a kasa ɗaya, su 10 ba za su taru su riƙe ta da jin daɗi ba. Da shi yasa duk mutumin da ya samu iyayensa sun tsufa, ba ladabi, ba biyayya, ba girmamawa, wani ya ce wa ya fi kamata na yi wa kyautatawa a duk faɗin duniya, man a haƙo bi husni sahabati, ƙala ummuka, ƙala thumma man, ƙala ummuka, ƙala thumma man, ƙala ummuka, ƙala thumma man, ƙala abuka. Wani ya ce man a haƙo bi husni sahabati, wa ya fi kamata, wa ya fi cancanta, wa ya fi dacewa bi husni sahabati, in fi kyautata masa a wajen zamantakewa. Sai annabi ya ce babarka ce. Bayan baba ta fa sai ce ita dai babar taka ce ta cancanci kujera ta biyu. Bayan ta fa ice babarka dai, bayan ta fa ice babanka, daga nan kuma fal'amsal sai ta tafiya kuma kan wasu. Amma bayan Allah da ya halicce ka da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko da shari'a ta hannunsa ta same ka, ba wanda yake da haƙƙin mutuntawa da girmamawa da darashtawa kamar iyayenka. Allah yana haɗa tauhidi da bin iyaye. إذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي
ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilay wa wassayna al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran wa fisaluhu fi 'amayn wal walidatu yurdi'na awladahunna hawlayn kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. kun ga uwa kenan da uba wanda diye sakaci suka la'ance shi ko suka tsine masa bisa haƙƙinsu da ya shiga. akwai tsinuwar da ba ta tasiri, haƙƙinsu ka shiga suka la'ance ka, suka tsine ma, suka yi tir da kai, suka yi kuka, suka zubar da hawaye, suka yi Allah ya isa, suka yi da'awatul mazlum. wallahi mutum ya shiga uku. ba abin da za ka ɗaga a rayuwarka kai nasara, ko neman kuɗi ne, ko siyasa ce, kai ko bal ka shiga, duk kulab ɗin da ka shiga sai an ci ku uku ba ko ɗaya, saboda an samu mai saba wa iyaye a ciki. ba za a taɓa cin nasara a wannan kulab ɗin ba sai ranar da aka kore ka, saboda ka saba iyayenka sun la'ance ka. in neman aure ka je sai an kada kai, in zaɓe ka tsaya sai an kai za ka zo na ƙarshe, ƙuri'a ka ce mafi ƙaranta. duk abin da za ka shiga a rayuwarka ba za ka yi nasara ba, saboda la'ana iyaye tana binka. ku duba malami ne Juraiju, babarsa taimar bakin ya kama shi ko bai kama shi ba, ya kama shi har karuwa ta yi masa sharri ya ci